hankali ya kuka gani hanya ba za mu bar garin nan ba kuwa ka san taurarin tashi ne da ni ba ni da wata matsala a kai da kasan komai da a cikin da Allah ya yi baiwa a gurin tsuntsaye na gaya ma rana fata dalle a ga ciki ne kana yi ba wai a ce kana da abin buga cikin ina ka faru zuwa gaskiya ina da guraren kai da Allah da me ya faru to me ya faru muna jin ka sani ne take tayi a garin nan ba wanda ya sani kai ka sani na sani to ka shaka mana reza ta tayi daga naira 20 ta koma naira 30 dan girman Allah ba ai to inda irin wannan ne na san lissafin da yawa kai me hadin ka da reza ba kana da wuka ba to biya ta ma yanzu guda 15 dan girman Allah ni ba wanda ya sai kai ni ayin ba ku wani labari ma kaga akwai wasu tsuntsaye ta nan sama suke wuce kaga ta nan wani